Rubuta ubanci wa Allah kamar yana. Kullum mutum na makaranta ni ba fahimta ko yake ba kullum ka zama makaranta. Ni ya sa me yake makaranta ne ba ba ma su ya to makaranta kwana. Ka gani wannan nayi samu kamu wallahi. Kallama. Yarinya. Wannan waye kuma? Momi gombe. A ina ba ita ne momi gombe nan da yake zaki labari. Kuma momi gombe ne. Layi momi gombe. Ban da kare? Ran ina ne muna chatting. Wato yarinyar tana lakin nake ko sun ina mugun yin ta. Yanzu buri ɗaya ya rage mu. So nake mu haɗe ta amma matsalan bani. So amma ka san me? To kuma ka san kowa yana kudi a Najeriya. Musamman yarinya da take celebrity haka dole. To ka san me? Wayan baba na shi. Ji mana. A ga baban kudi a gwar mota shekaranci. Da gida haka. Ka to mana ita. Mu gangara nan. Mu je a saida ta ko miliyan 3 a samu. Ku kai me ya fi. To kai ban da kai yanzu samun ta ma ina ka samu ta. Ka ji ka da wani abu da Allah duk wani dan fim in ya zama ya shahara ai bai da matattaran da ya wuce tafi Kano ya tare. Yanzu da mun sai da mota nan miliyan 3 sai mu tafi Kano. Dan muka je Kano duk wanda muka ga an taba dora mar kyamara kawai mun same mun rike kafa mu ba ko miliyan 1 ya kai mu wajen momi gombe. Muna zuwa magana ka gama to shawari kat ko abin da mai shirya mu je mu yake na fasan tsohon ka babanka sai mu kama shi mu je mu kai kina har mu samu kudi ai babanka a wannan zaki nafin don uwarka to